Aiban lokaci yayi baba lokaci yayi lokaci yayi lokacin yayi lokaci yayi jam'ina yazo ni abinda aka min a rapin ne ya bani haushi lamba wanda lamba ta ne ko ina da shi yasa idan na hau kiɗa yake ta kan shi ni bana yi da yaro sai a bani mai gidan shi ni corona baya ci na ko ya tashi hankali na banda zan da ketan yaro babu kowa ma gaba na ni ina da zamani su ma suna da zamani amma a yanzu babu wani ɗa da ke sama da ni. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa a tashar Usaini MK Tauraro TV. Mun gode.